Wai menene haka ne? Duk abin da zaki sai daki, ba zan taba son ki ba. Ba na son ki da soyayya, a matsayin yar wa dauke ki. Wai menene haka ne? Ne haka ne? Me? Tsikani mana. Wallahi yayi ba zan yar wa da kai ba. Ba na son ki, wallahi ba zan yi soyayya da kai.